Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. A yau darasinmu kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon mu cewa wayoyinku suna cikin hatsari in dai baka kunna wannan setting ɗin ba. To shi wannan wani setting ne, misali sau da yawa idan kai installing ɗin application ko an turo ma shi a Xender in kana installing shi sai ga an sa maka application not installed ko kuma gaba ɗaya ma application ɗin ya ƙi install, ko kuma ka je ka yi downloading ɗin app a Google Chrome application ɗin za su ringa ce ma this app can harm your device. To shi wannan kuma misali kamar irin su malware, ana yin application kamar su malware da spyware wanda suke ɗaukar bayanan mutum suna zuwa suna sayarwa, suke accessing ɗin photos ɗin shi da kuma setting ɗin wayar shi da version ɗin kan wayar sa kenan ma'ana. To shi wannan Google Play Protect ɗin shi wannan misali idan kai installing app kullum zai tantance ma application ɗinka ya ga wani application ne ba shi da matsala. Kamar yadda Play Store, shi Play Store wannan an san app nan ba shi da matsala. Play Store application ɗin Play Store ba shi da matsala, yana tantance bayanai komai da komai. Shi Play Store ƙa'idar su babu application na yin asiri ko application da ya danganci hacking ko canza IP address. To shi Play Store bai danganci da wannan ba. To idan ya samu duk wani application mai wanda ya tattara ma'ana kamar application na spyware ko malware ko hacking ko tracking ko kuma canza IP address, to za su sanar da kai cewa wannan app ɗin zai iya harm ɗin device ɗinka. To da farko in za mu gane wannan application ɗin, in za mu kunna Play Protect ɗin nan, za mu shigo cikin Google Play Store ɗin mu haka. Idan mun shigo in ya kawo maka in ya kawo cikin Play Store ɗin ga wani ɗan zane nan guda uku daga hannun hagu kenan, in ka danna shi haka zai hasko ma haka. Ga shi nan za ka ga inda aka sa Play Protect nan za ka shiga sai ka danna shi a kai. Idan ka danna shi a kai zai scanning, kun ga ya sa muku no problem found. Play Protect scan 3 hours ago. Duk bayan awa uku kun ga kenan zai ringa monitor misali zai ringa scanning akan application ɗin kawai ka ya ga application wanne ne masu matsala. To na farko in kana so ka kunna shi za ka zo kan setting ɗin nan gurin sai ka danna shi. To in ka zo ka ga wannan setting ɗin naka a kashe kamar haka, to wayarka tana cikin hatsari ƙwarai da gaske. Misali idan ka zo ka kashe shi ka zo ka gan shi a kashe kamar haka, to ka yi install ɗin apps da yawa a wayarka, to kana kunna shi zai scanning, zai sauri scanning ya ga wanne apps ne suke da haske harm ɗin device ɗinka ko kuma wanne apps ne ba su harm ɗin device ɗinka. To kana kunna shi haka, yanzu misali ka zo ka kunna shi haka, kun ga in ka dawo nan, to in ka dawo nan za ka danna scan, zai scan ne, in ma ba ka danna ba zai da kansa. To zai ce maka no problems found. Idan kuma ya samu problem, to za ka ga ya sama problems found, za ka ga list ɗin application da suke da matuƙar hatsari akan wayarka. Kun ga kamar nan ni ban da application mai hatsari akan wayata. To wannan dai shine ƙarshen darasin namu, da fatan kun ji daɗin bidiyon namu. Da Allah ku daure ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa sannan ku yi mana liking ku share zuwa ga ƴan uwanku. Mun gode.